To a sami injiya don dai wallahi ko can na dai ga abu ya bani shawa. Ni injiya da Allah bari. Ya kawo ni gidan ga wallahi na ji daɗin ne da saukar da ni nan ne. Bayan dai ga ɗaki hakan ga irin wanda ban taɓa kwantawa ba can wajen mu gado da bugun da shi haka kuma sannan ga uwar ɗaki bari in shiga in gani bari in zai mai takalmi na kan in shiga uwar ɗaki da takalmi a'a to haka uwar ɗakin take ya hada wani kabarin ɗaka an kai ne wato an mutu ba so su gani in yana yin kabari cikin ɗaki in mutu shi ke nan yanzu sana su ƙasa ɗaya za a sawa to na ba ne ga nan ne ya to kana ciki ya a ga nan ne ya waka bidata niya ta hoga ne me kake yana ba kabarin daka na aka yi wani mutu shi ke nan kasa da ya kasawa nan gidan wanka ne nan a gidan wanka a wallani kabari ne na gidan wanka ne wanga a gidan wanka a yi min kabari na cikin ɗaki ina gashi na to buɗa ruwan ba ka tanki ba ka ruwa ka tanki ba yanzu dare ne sai ya jima to ai ni na aka kone ne gidan wanka ne gidan wanka ko to in an